Ya zan yi da wannan lamarin na shiga rudani, kullum tunani nake yi na kasa samun sukuni. Ina ma a ce mama na ta janye wannan bayani, tunda ni da matata muna son juna ta sani. To mene dalilin auren da mama ke bayani? A ganin ta matsalar haihuwar mata take da muni, kuma gashi san ganin jikokinta take kafin ta bar ni. Kafin ta bar duniya take nufi kun ji duk bayani. Na je gida gun matata na kwashe duk bayani, na faɗa mata komai a zatona za ta fahimce ni. Ta yi shiru bata ce komai ba sai ta kalle ni, ta yi murmushin da ban gane bata ce dama ta sani. Na ba ta haƙuri rarrashi nake tun da ranta bai so ba. Bayan kwana biyu al'amura na abin da ban tsoro, komai ya rikice min ƙaramin ƙara sai ya ban tsoro. Bana gane kaina a jikina ji nake ma ba tsaro. Na daina ziyarar mama na bare ma in kai abinci, bukunkunan da nake kaiwa ma yanzu babu yanci. Sai abin da ta faɗa shi za a yi, mata ta mai adalci. Ta ce ta gane mama na tana min albanzaranci. Abinci in za a yi yanzu sai dai a girka a kai mata. Ni ban gane komai in ta yi ya cancanta. Wataran a girka a kai, wataran kuma babu wanda zai kai mata. Yunwa ya kama mama na da kannai na sun wahalta. Matsaloli iri-iri sun faru amma ni ba na fahimta, saboda ta yi mini asiri ni da mama na domin mugunta. Makwabtanmu sun gano matata ta yi mannake ta. Ya za a yi a ce kanwata ta yi ciwo har ta kwanta, amma a ce in kasa yin komai domin ceto ranta. Gashi ta bar duniya na kasa zuwa a kai ta makabarta. Wannan shine yasa zagin mu suke suna zarginta. Ita ko ta kai su kara kotu domin abi haƙƙinta. Alƙali ya ce da su ba da hujja da ta yi mini asiri. Suka ce a dube ni yadda na koma in ba da labari. Alƙali ya ce da ni da gaske ne shin ta yi ma asiri? Na ce ƙarya suke min, lafiya ta laushar sun kai mata. Alƙali ya yi hukuncin bulala da taron 100,000. Bayan dawowan mu gida mata ta wai ta yi fushi da ni, saboda an ce ta yi mini sihiri wai yau za ta bar ni. Ina ta magiya ina roƙonta na ce sharri ne kin sani. Sai ta kama dariya ta ce mini ta haƙura amma ta kore ni. Shekaru da dama muka ɗauka duk ba na gane kaina ni. Wake batun karin aure na ya rushe tuntuni. Ga shawara zan bai mata na wanga zamani, kuna bari kishin ya zamo sanadin barin gidajenku. Daga baya ku zo ku yi dana sanin barin mazajenku. Ku dubi yadda matata ta yi mana shimme ribarta. In kuntuna mamata ce sanadi ta sa na aurota. Bara ku ji inda mamata ta ganta ta tausaya mata. Wata rana mama na ta shiga kasuwar gari don sayayya. Tana cikin keke napep sun zo trafik sun tsaya. Sai ta jiyo marar muryar wata yarinya, sai ta juya, sai ta hangi wata kyakkyawar yarinya da tsohuwa suna bara. Rayuwa ke, ku biyo ni gaba da sauran labari.